ɗaya wannan mulkin da ake ba da ci. Da za a ce daga fita da babur ɗina fi sabi da lai. Daga fita da babur ɗina a ce ta lalace. Haba ya lalace. Wani irin abu ne wannan ce gaba ɗaya titina tinti ba babur ɗina lalace. Haka ake yi. Wannan me ya faru? Me ya ma bai faru ba? What? Me ya faru a ƙasar nan, a garin nan? Ko me ya faru? Kai hakuri ake. Haba, hakuri za mu ci. Wannan hakuri ga yanzu. Gana bakin ku. Wannan kokari suke yi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kan tambura. Wannan irin mulakanci ne. Wannan irin abaki. Ni daga ba ɗaya wannan abin da ake ba a adalci ciki. Na ga ma mulkin nan titi ba mai kyau daga hawa ba kuɗina. Kuma da take. Ya kuma kake da maliki. Abin jaje ne wannan. Abin jaje ne wannan. Mutumin na ci aijanta. Bari in gaya maka. Na ka da labarin canji cikin canjin da muka gani a dinga gobe. Ai mun ga canji cikin canji gashi muna fama da abubuwa. To wannan dan majalisar namu ne yanzu. Tudun wada constituency. Constituency. To ina jin ka. Ji haka. Yawwa. Wannan rabul malam Nasiru Usman mai sunan malam. To ai kaf Kaduna babu wannan malam Nasiru da ya wuce malam To sabon dan majalisar nan da muka yi canji cikin canji. To yana dan majalisar da yani irga. Daya. Na farko yana raba mashina. Daya. Har mota ma. Biyu. Yara ɗan dagwai-dagwai. Kananu dai yara dai manyan gobe. Yana biya musu kuɗin makaranta ya ba su littattafai. Wannan ba Allah. Shi malam na matan gida yana ba su jari. Mata ne na wurin gida da guragu yana musu kekuna. Allah sarki. Na kasassu marayu duka goya su yake. Allah ga ce baya da goya marayu. Ai na Allah ne. Allah sarki. Daɗi na da kai farfita. Allah sarki na dan tambura. Wannan da nake gaya maka. Mutum ne na gari. Na gari. A to wannan magana da kaka ayin ga tace. Ya maimaita. Ya ka da kai zuru kamar mazuru. Allah sarki da dogala dan dogala. Allah da kaga wannan da kaga wannan. Dan haka abin da nake so da ni da kai da kuma malama Rabi iyalin mu tashi mu dungu mu tafi wurin mutumin ko ba zai ba mu komai ba ai da mun matsalar sa masa albarka tunani na rasa jagora to amma tunda Allah ya sa ka da ni da kai da bidaki na zamu sarkata da wani mutum alhamdulillah je mu ga mai sunan malam mai sunan malam kace dan wannan lokacin ne kedin wada constituency yake wakil constituency gida. Ba ban yi wako ba ne constituency ne buka ce a bakin godana ta ina ta da yawa tashi mu je mu sai ko yake ko akwai iya kadan ya dan tambura ba dan Allah barki dan mace magi mu tafi ke mai daki ita ko da mu kike same mu ko baki mu tafi mutum yawa Gamba mai su